daga sheyu sayyidi an kare ta cikin bara mashew ke zuba mana sirri maulana daga sheyu sayyidi an kare ta cikin bara mashew ke zuba mana sirri maulana ya zal jalal sarki allah as-sayyidu allah zal jalal gwanin mu kai ke biyan bukatocin mu akwai na muke kai ke ta sarki a cikin mu na bi ka na biyo ta cikin ka baban naziru shehu sayyidi maudau yau zan yabo ga shehun namu kuma baban nasuraddin imamu sayyida sulaimina zo neman izini yau zan yo yabo gurin baban ki maulana shehu sayyidi an kare ta cikin barhama shehu ke zuba mana sirri maulana rabu dubu dubun salatai naka karawa mustafa habibu nurin zaki maulana alaika sada duk ashabu rabu allah na sada dukkan ahlul baiti maulana ni abun biya a gare mu sun nuna ma mu kaunar annabi da barki maulana dabbe dan ka ji sarri fati maulana ilani da ku ake harkati maulana shehu barhaman musar zati ka ji darbazan alkhairi mai zikirati maulana daga shehu sayyidi an kare ta cikin barhaman shehu ke zuba mana sirri taban jarma gum maulan mu maulana baban mu maganin kukan mu kai kira a gare mu duka mu har hada kan mu maulana wanda ku mun yi bana itikin ku kun nuna mu mu kaunar barhama imamu maulana radi sanadi kuma maulan mu maulana a cikin ku yau muke taslimu maulana abishe wa azauna lafiya baban sulaimi kun ji muradi sanadin mu bawan gona daga shehu sayyidi an kare ta cikin barhama shehu ke zuba mana sirri maulana shugaban kwarai da shi zan harka a cikin sayyidi yau nake ta sambaja aiki maulana kowa ya shagiya zai maye motar halara yau akan ta zan tura burki maulana wutan na kanoma yan uwa na ku zo mu je mu zazzuba taki maulana annin alara ba mamaki maulana daga sarkin sa yau yake baje aiki maulana arhamu rabbana mai girma shine wanda yake yi wa sayyidi baban mu maulana daga shehu sayyidi an kare ta cikin barhama shehu ke zuba mana sirri maulana baban Ahmad ne kai kuma dan Ahmad ne kai jakadan Allah Maulana Halifa gabar amazaki nago gare ka sayyidi zuba mani daula Maulana dalli mamun kona ne kai bajimin namiji kake maza a gonar Allah Maulana a gidan sayyidi ake zuba faila Maulana in kaga sayyidin mu ka san Allah Maulana daga sham janka daga muka cilla mu sama cikin sha'anin ka maulana daga shehu sayyidi an kare ta cikin barhama shehu ke zuba mana sirri maulana yau zalin walifan kirki a gaban halara zan yabe ka in gaishe ka maulana ka fi shehu gaske da gaske ya shehu salihu dole ni na yabe ka maulana kai namiji ayi maka wannan baban nasuraddin laminin begen ka maulana izini ne ta zazzabo begen ka maulana dan girman ka dan cikar kadarin ka maulana ke hukum biladiya halara lau kun kare da lafiya kalau ba shakka murabbina daga shehu sayyidi an kare ta cikin barhama shehu ke zuba mana sirri maulana daga shehu sayyidi an kare ta cikin barhama shehu ke zuba mana sirri maulana.
mana masiyin ado da salati kai da kaji kaji guntun zaki ka sanya kasai ta sahibul hadarati kai wayai kamar ka wannan karnin wallahi ka ba sahibul haqiqati kambarin namiji ado ko sauti yau a gaban ku ni nake shi'irati sasaka sai dai gani sai dai a danku a barku muradina shi usai ne ni an kare a cikin farhaba shi uke zaga mana sanni maulana dan bari a ji ka sama u rimi a dangari kake abin kan dobe maulana kaunar ku ta so ke ni in yasi sayyidi a karan kudi maulana a zamanin ga walla gani na maulana kai ka saura kai ne kudidi maulana maulana kai ne lobelobi maulana a gaban ku yau nake yin ladbi maulana ku sani dan uwa muridan shehu ni biyayya ko gaban mu ko bayan mu dare da rana shi usai ya din an kare a cikin farhaba shehu ke zama mana sanni maulana ya je gane ya baza aiki maulana yana da zuba launi launi maulana amma gare shi yayi wafati ya zo mana Najeriya yana mana nuni maulana arzikin ya banka shi na kasance ai malla munin karatin diwani maulana makarantun qur'ani maulana kai ne ke tasarrufin addini maulana aba nadiru ganku a barku baban shehul hadi ina ya kamar ka malami na shi usai ne din an kare a cikin farhaba shehu ke zama mana sanni maulana kai ke da shakkarun bai shehu mai shehu na kaulaha an dai mamu maulana abu shehu dole kanwar naki a Najeriya ka ba mu shehu baba uban mu maulana farhama shehu gonar faila baba na kai ka share duk kokan mu maulana ka lafiya maga farhamu maulana kam shehu ne abin duban mu maulana yaya za a yi cikin sha'anin nan zan gai da halifan alara in gaishe su shi hanaina shi usai ne din an kare a cikin farhaba shehu ke zama mana sirri maulana halifan muzalu shehu maulana yau da gaske kai ka bu shehu maulana halifa nasir zan gai da kai murabbina ka samu sirrin shehu maulana halifa usman shehu kai suwa bangirma nake kai maka shehu maulana halifa muhammadu lafiya shehu maulana halifa kadiru zamfara shehu maulana halifa waziu shehu garin Lagos suna nan suna da yawa sun bi murabbina shi usai ne din an kare a cikin farhaba shehu ke zama mana sanni maulana kai shairu ya banda nake yi muqaddam isiya shi ya sani kuma ya zugo ni maulana muqaddam tukur maulana amanar shehu sun bi sahibin zamani maulana kai kira a gare mu musan imani ko kuma duwa ihsani maulana alara biyar na da canjin launi maulana yau ku ku kira ban imani maulana muqaddama ina gaishe ki da muqaddama safiya amanar shehu muradina shi usai ne din an kare a cikin farhaba shehu ke zama mana sanni maulana muqaddam Zubair mai in yaskowa naka maulana dan mariya madan sarauniya tufin barhama dole ne in gaishe ku maulana majashin faila nawa karakin shehu jinjina nake a gare ku maulana idan faila na gaishe ku maulana alara ka karaban bibi ku maulana da ala salamu alaikum
kai wata rana ba haɗe cikin wata waƙar murabbina daga shehu sayyidi an kare ta cikin bara mashehu ke zuba mana sirri maulana daga shehu sayyidi an kare ta cikin bara mashehu ke zuba mana sirri maulana mix al-gurawi.